Assalamu alaikum. Abubuwan da muke ta ji a Plateau State Jos a game da 'yan Jos North yadda ana ta dai labarin zamantakewan Kiristoci da Musulmai. Ni dai nawa tsokacin shi ne, ban taɓa zuwa, na dai taɓa wucewa Jos amma ban san yadda tsarin sosai yake ba. Amma ni na zauna Kaduna shekara da shekaru, na ga yadda aka yi tsarin Kaduna saboda zaman lafiya. Kiristoci suna gefe ɗaya, ko da anguwa ne. Za ka ga anguwa akwai sashen musulmai akwai sashen Christian. Ko da su Kabala ne, za ka ga Kabala West a ce wa'yannan ne a nan, akwai boundary. In kuma local government ne ma, kamar ma misali ma yanzu, Kaduna Central kaɗai ce take da mix. To in ka tashi Kaduna South, yawancinsu Kiristoci na gurin. Dan da ɓangaren daga kan wajejen su Kawo kana tafiya tun daga su Badarawa, ɓangaren musulmai ne. To shi kuma wannan Kaduna Central saboda an mix sosai, sai ka ga an raba. Wasu har sun yi kakaran gidajensu domin a zauna lafiya. Su kakare gidansu a bada balance. Wani ma sai ki ga ma ya samu canji ma ya siyo wani gida don a zauna lafiya. To kadan wani hargitsi ya tashi, ba za a samu jirkita da yawa ba. Mutane ba za su samu rauni saboda kai da za ka tashi a matsayin ka kai ɗan iska ne, kana son ka kashe mutane. Kila kai musulmi ne kana son ka kashe Kirista, kuma kai Kirista ne kana son, to ina za ka ga mutane. Kana cikin gidanka kuma duk mutanenka suna tare da kai. To kadan ka tashi ka je wani guri ɓangaren inda musulmai suke, kai Kirista ne, to ka an san cewa an zo ne. To irin wannan ba shi ne yake sawa kadan aka ce kai an zo maka, to wanda yake so ya zo maka shi ma zai ji tsoron kada a zo mishi. Saboda haka za ki ga zaman lafiya kamar da aka samu a Kaduna, ni ina ganin 'yan Jos za su raba kansu abu ne zuciya za su yi kaka. Ta hayaniya ta tashi, akwai zaman lafiya kaɗan kafin abin ya hargitse dai kowa na ɓangaren shi. Ba zai yiwu ba ne ka ce wai da kaga in aka haɗe ɗin nan, to wani zai rinƙa cewa to bari ya je rama wajen maƙocin shi, bari ya shiga gidan maƙocin shi, ai maƙocin shi ba addinin su ɗaya ba. To yana da kyau kowa ya zauna tare da junan shi. To abu na tashiwa, to matasan ɓangaren nan kowa sai a je a zauna a bangon anguwa, shine boundary kenan. Sai a ja tsaya kowa ya tsare gefen shi. Ba wani wanda ba san shi da zai shiga wannan ɓangaren ba, ba wani wanda ba san shi daga can, kowa ya tsare nashi kafin police da sauransu su kawo zaman lafiya. Abin da aka yi a Kaduna nan yana da kyau a sa shi a can Jos, don wannan abin da suke a haɗe ɗin nan, to rayuwar mutane ba tabbas.